Ɗan saniya ana kiran shi da calf. Ɗan kare ana kiran shi da puppy. Ɗan alade ana kiran shi da piglet. Ɗan kwaɗo ana kiran shi da tadpole. Ɗan rago ana kiran shi da lamb. Ɗan mage ana kiran shi da kitten. Ɗan zomo ana kiran shi da bunny. Ɗan ɗawisu ana kiran shi da pichik. Ɗan jaki ana kiran shi da colt. Ɗan mujiya ana kiran shi da olet. Ɗan ɓera ana kiran shi da pup. Ɗan kaza ana kiran shi da chick. Ɗan zaki ana kiran shi da cub. Ɗan agwagwa ana kiran shi da duckling. Ɗan doki ana kiran shi da colt. Ɗan kada ana kiran shi da hatchling. Ɗan zuma ana kiran shi da fry. Ɗan shahu ana kiran shi da me? Gaya min a comment section. If you like and comment on this video, I will like and comment on 3 of your videos. Share and follow for more exciting contents. Yes, I know.